wallahi tafiya zan yi gida duka lectures ɗin da aka mana wallahi ban fahimta ba zan ji Allah ya sauke miki dama na san gaba ɗaya lectures ɗin da aka yi ba lalle kin gane ko da guda ɗaya wallahi to shi kenan ya an tuma fa samu da rashi Rukayya, jiya kin sa ni gudu a gaban ɗalibaina. Ba kyau wulakanta ɗan adam. Ɗan adam na da matuƙar daraja. Kai wannan ba ma halayyar mutanen kirki ba ce. To bara ki ji saboda daraja ɗan adam a gurin Allah. Allah da kansa yake cewa wala qad karamna bani adama inji Allah. Saboda haka ba kamata ba ki nemi wannan abu. Gaskiya ne. Ba wulakanta ka nake ba. Allah ma ya raba ni da wulakanta ko da dabba ne bari mutum musulmi dan uwana. To Rukayya, amma to me yasa kike share ni? Ba share ka nake yi ba. Akwai wata yar matsala ne da take faruwa. Matsala? Rukayya wace irin matsala ce wannan? Ya Ahmad, me yake faruwa? Ba na so na kasance mutum na farko da zan riƙa gaya maki irin wannan abubuwan marasa daɗi. Mama ki ce wani abu. Mutuwa mutuwa waye ya mutu ban gane ba. Ibrahim naki wanda za a ɗaura muku aure nan da sati ɗaya shine Allah ya masa wa. Samu mun ruwa. Insha Allah Rukayya, na yi alkawari ina tare da ke. Ban ga abin da zai raba ni da ke ba. Insha Allah Rukayya. Ka yi min wannan alkawarin? Wannan alkawari tabbatacce ne ma insha Allah ya tabbata kawai.